Hi guys, barkanku da kasancewa da a cikin wannan channel namu. To a yau da muna tafi ne muku da bidiyon hanyar da mutum zai bi bayan ya kammala yin KYC a cikin Pi Network ya samu damar da za a tura masa coins nasa cikin zuwa wallet nasa, da kuma idan an tura masa zai samu damar da zai iya yin transfer nasa, da zai iya samun damar da zai je cikin irin su Pi Chain Mall domin ya je ya yi siyayya tare da coins nasa, ko kuma zai iya turawa wani coins nasa na Pi Network kenan wanda aka tura masa a cikin wallet nashi, ko kuma wani zai iya turo masa. To abu na farko da ya kamata mutum ya yi shine idan ka shigo da cikin Pi application naka wanda kake yin mining, kuma da kuka gani wannan shine inda ake dannawa domin a yi mining. Bayan awa 24 idan ya tsaya, to kai kuma idan ka zo ga inda zaka danna domin kai confirming cycle naka, shikenan kawai sai ya ci gaba da yin mining kafin zuwa awa 24. To kamar da kuke gani dai su kansu Pi coating gashi nan sun turo mutane status gashi nan a cikin application din da kake yin mining akan cewa ka je ka duba cikin mainnet checklist naka, wanda hakan yana nufin da zarar ka kammala yin KYC to abu na karshe da ya kamata kai ka je ka duba checklist naka ka ga menene baka kammala ba domin ka samu damar yin KYC har ma a turo maka coins naka zuwa cikin wallet naka yadda zaka samu damar yin uzuri da shi. Abu na farko da zaka yi shine sai ka danna wannan checklist din nan. Idan har ka danna wajen checklist din nan shine wanda zai baka damar inda zaka je ka shiga ka ga list din abubuwan da baka kammala ba wanda ya kamata ka kammala su domin ka samu damar tsallake duk wani mataki da ake takawa a cikin wannan application din domin ka samu damar yin KYC da kuma yadda za a tura maka coins naka zuwa cikin wallet naka. Idan kuma har Pi coating sun dauke wannan status din da suka turo kamar da kuke gani wannan dinnan wanda gashi nan sun riga sun turo mana a cikin hanya mai sauki da zaka je ka duba checklist din nan, wato idan har ya riga ya dauke wannan status din nan, wato sun sake posting din wani status, to idan kana so ka shiga domin ka je kawai direct inda za su kai ka inda zaka je kai checklist sai ka danna wannan site din. To idan ka danna site din nan shine sai ka shiga wajen mainnet din nan, wannan wajen nan shine inda zaka zo ka shiga. Idan ka shiga wajen mainnet din nan za su kawo ka inda zaka zo ka yi checklist din step by step din abin da ya rage maka ba kai ba. Kamar da kuke gani gashi nan wannan shine site din da ake shiga domin a duba checklist din nan. Idan ka danna shi shine inda zai nuno maka gabaki ɗaya wannan checklist din abubuwan da baka kammala su ba. Step ne guda 8 wanda idan ka kammala guda 7 to na 8 din kawai za a tura maka coins naka ne zuwa cikin wallet naka. Idan kuma kai ga direct ma tun daga wancan site din kamar da suka nuno a nan kasar nan, to shine za su kawo ka duk gunne dai wanda zaka zo ka checking din duka wannan step by step din nan ɗaya bayan ɗaya har ka kammala yin su. Kamar da kuke gani wannan shine step na farko wanda ake ce masa download Pi browser. Zaka je ka kai downloading Pi browser, idan ka kammala downloading nata kawai za su nuna maka complete. Na kasansa kuma shine create a Pi wallet. Idan kai ga cikin Pi browser sai ka create din Pi wallet naka. Da ka kammala kuma a na ukun su kuma shine wanda zaka zo ka kai confirming your Pi wallet. Zaka shigo ta cikin wannan Pi application din naka sai ka shiga ta wannan gu, wato step 3 nan shine za su kai ka je kai confirming wallet naka bayan kai create nata. Wannan kuma shine commit to lock up. Sai ka je ka kai lock up, wato zaka sashi sati 2 ko kuma zaka sashi watanni ne ko kuma har zuwa shekara. To da ka kammala wannan na hudun, to na 5 din kuma shine kawai za su turo maka yadda zaka je ka kai KYC. To shine za su turo maka submit your KYC application. Na 6 nan kuma shine wait for KYC results. Bayan ka kammala duka tura wasu document naka na KYC wanda za su tabbatar da cewa you are eligible, wato ka cancanta kai KYC wanda baka taba yi ba kenan. To shine sai ka jira result naka da ya fito kuma to shikenan za su turo maka wani application letter wanda yake nuna sign acknowledgement to receive tokens. Wannan letter da za su turo maka ita take tabbatar da cewa you are eligible, wato ka cancanci a turo maka tokens naka. Abu na 8 kuma shine kawai za su yi migrating din coins naka zuwa cikin wallet naka, shine wannan na 8 da kuke gani. In suka tashi migrating nashi kuma kawai za a tura wannan coins din da kai mining nashi na wannan kamar da kuke gani balance din coins naka da yake saman nan shine za a tura shi baki daya zuwa cikin wallet naka. To amma a ka'ida kuma kamar yadda muka sani abu na farko da suke yi kafin su tura maka coins naka shine wani mataki da suke bi domin tabbatar da cewa komai an bi shi daki. Idan har ka taba yin inviting din mutane wanda kana yin mining ne a karkashin cycle nasu, wato kana yin mining ne a bayan kowace awa 24 bayan kai confirming din cycle na mutanen da kai adin nasu wanda suke contact naka kenan, wanda su ma suke mining din Pi, to kana samun bonus a karkashin su.
to idan suka tashi ba za a tura maka gabaki ɗaya coins naka da kai mining zuwa cikin wallet naka ba. Abin da suke yi shine za su ajiye wannan coins din da ka samu albarkacin bonus din mutanen da kai confirming nasu wanda suke contact naka da kuma wanda kai inviting nasu, za a ajiye wannan bonus din har sai in mutum ya yi KYC. Idan mutum ya yi KYC to shikenan za a dau wannan coins din sai a baka shi. Idan ko bai KYC ba to bonus din da ka samu a karkashin sa zai zama gabaki daya zama kamar rotot kenan, za a kona shi ba tare da an baka damar ka samu wannan coins din da ka samu a karkashin shi ba. Haka ne yasa suke bada shawaran ka yi announcing, wato ka sanarwa duk wani wanda ka san kayi inviting nasa ko kuma yana cikin cycle naka, wato kan cewa ya samu ya KYC idan har sun turo mar ga yadda zai KYC. Idan kuma har ba su turo masa yadda zai KYC ba to ya samu ya bi step by step din na checklist, idan ya kammala su za su turo masa yadda zai KYC. Da ya kammala kuma to shikenan kawai shi ma za a yi migrating din coins nasa zuwa cikin wallet nasa. To a wannan ne muka kawo muku karshen wannan bidiyo namu, saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku danna mana likes da comment a kasan wannan bidiyon. Ku ci gaba da biyo mu domin haɗuwa a bidiyo namu na gaba. Thanks for watching.